Jari bola, jari bola, jari bola, jari bola. Komai so su ɗauka, kowa na su ne ba, su raina kowa su jari bola. Ba su ganin mutuncin kowa jari bola. Jari bola, jari bola, jari bola, jari bola. Komai so su ɗauka, kowa na su ne ba, su raina kowa su jari bola. Ba su ganin mutuncin kowa jari bola. Jari bola, jari bola, jari bola, jari bola, jari bola, jari bola. Komai so su ɗauka. Ɗan ɗan inda kwana biyu na ga kun yi wani damurmur akwai me sirrin dai. Alhamdulillah. Ai me gaya min sirrin yanzu ni ma dai kwana biyu. gaya min ya gaya ma. Haka akai? To Ai ka kwantar da zan hau layi hankali. yanzu. Ka kwantar da hankali. Zan hau layi. Ka bari kawai ka zo mu je. A zan ji ku. Mu je Ai kawai. tun da na ji wannan zance dole. Ya nake ganin ka da waɗannan wanda suka addabi gari. Ai wannan abokanai na ne. Ɗan ikin ɗan inda kenan. Barayin? Barayi ne? Barayi ne mana. Barayi ne? A duniya ba a cewa gaskiya ka ta ƙare sai dai ƙarya ka. Kai! Ku kuma muna mu adda. In sha Allah ko ranar da sai kun je gidan ɗan kan kun haɗu da gabza. Kai ka san gidan nan kuwa? Nan muke muku fata me bi anan za ku rabu da wannan da Allah. Ai duk abin da kaga mun dauka na Allah ne. Na Allah na sata ne. A'a na Allah ne. Na sata ne. Ai kai ma na Allah ne ai. Haka ne. Kai ma kai. Sama ne. Kai ga za mu sama shi muku. Amma ya ku sama ne. Kai. Ka karbo na. Gashi nan. Gashi nan. Kullum yawon bola. Ba su ganin darajar kowa ko 'yar gari ko bakuwa. Sun raina budurwa da tsohuwa ga sunan jari bola. Jari bola kullum yawon bola. Su kowa za su tsokana da an ajiye sun ɗauka sata koko jarin bola. Jari bola. Jari bola, jari bola, jari bola. Jari bola, ku ya a hankali ko ba a hankali. Jari bola, ku ba a hankali ko ba a hankali. Jari bola. Wallahi ba zai yiwu ba. In Su ta ta mun jiya jiya kowa nan za za su a zo a ce an sace. Ke ji tsokana wani gaskiya ma na sallah ya ganni sun ba a karatu ba. ɗauka Ya cika min sata kuɗin koko dubu biyu na cika jarin dubu ɗaya ta zama dubu uku. bola. Yau a zo a ce an sace min Jari takalmi. bola. Wanda kashi sallah ta minti uku ko biyu a ce an sace takalmi wallahi ba zan yarda ba. Ai kai ke Wallahi ba zan yarda ba. nan na je bakin asibiti ya biyo shi. Takalmin to ni na dubu uku fa. Dubu uku in sai takalmi a sace min. Sallah dai daga sallah ta minti uku. Ba zai yiwu ba wallahi. Ni ba zai yiwu ba. Allah sun ɗauke wallahi. Ba zai yiwu ba. Kaliman kun tattala a yi wannan sai ko mu yi addu'a a yi mana addu'a yanzu duk wanda ya saka takalmin nan Allah ya bayyana. Annan liman ma ba su tale ba. ne ba ko? Takalmin mun ne ba Kun ba. san wai da suka dauka. Kun san wanda suka dauka? Alhamdulillah. Suwa ne ne? Kun gane ni na ga ni ka ido na. Jari bola, jari bola. Jari bola, kullum yawon bola. Ba su ganin darajar kowa ko 'yar gari ko bakuwa. Sun raina budurwa da tsohuwa ga sunan jari bola. Jari bola kullum yawon. Allah ya ce mu.
Samu ai mun kauna ai dan ma wai Allah ya sa na leƙa wani suru na ga wannan kusoshin na yi wuf da su na zubo su abu ne kan kan yayi dan ma dai harkan nan mu gaskiya muke bi a cikin inda muna sallah biyar ai inda zaka dinga sallah biyar ai jam'i baya wuce ga uwa uba kaunar manzo sallallahu alaihi wasallam ai inda zaka rike salatin annabi a zuciyarka kare da to insha Allah wani bala zai haka ai shi yasa muka yi karko muka yi lasta mutum na kasan wani abu dan ma dai da sauran kwanan mu fa a gaba ai yadda ake neman nan zuwa a gaba amma wai ka san wani abu a koda yaushe har ba na son ganin ka shiga cikin gaskiya dai Musa ka kunya salati saboda in ba haka ba in yi shigo cikin lalata gida ne to darajar mu dan ma dai kawai sallah ba ta wuce muna sallah biyar amma dai mu ma din shirya muke ne dan mun fake ne da jari bola mu ba yan jari bola ba yan jari bola bane mu muna dauke da shi yan jari bola kaga ai su ne ya bola su ta abu ko kuma in sun gani su ya kaga dan da muka gudun ba shi da na fake kin sai ba ma ka sani haka ina na san inda kafa ta take wai kafa kamar ka karewa ta sai da muka je gida na ga kafa sai din da muka je wajen mai gyara sai ya ce ashe murgudewa ni na dauka ma cirewa abin ka da baka saba ba ni na kafa ta ai barkai dai ai alhamdulillah na ƙara rufa mana asiri za a yi dai mutane mu tafi da kake neman mu ake gaskiya kuma fa haka ne bargon in jari bola in jari bola kullum ya bola ba su ganin darajar kowa ko yar gari ko kwabakwa su raina budurwa da tsohuwa ga sunan jari bola in jari bola kullum yawon kowa za su tsokana da an ajiye sun ɗauka sata koko jarin bola yanzu aka ɗauke in gaya maka ka bar su ne wato aka kwatanta min wasu mutane mutum biyu kamar ku shi yasa nake zo nake tambaya ko Allah zai sa na dace waye kwatanta maka dan tsita dai dan tsitu ka tuna min dan tsitu dan tsitu namu kai ki agoge to ai dan tsitu namu ya ce mutumin ku ne shi au to ka san ma akwai kwana maka haka ne haka kuma dabba ai nan zamu na ne dan tsita na ku ne dai kenan ne dan tsitu to alhamdulillah wato wannan sana'ar taku nake so na shiga wannan yana kama da wani ɗan sanda da na taɓa bige da ƙafa alƙuran kaga kafin a ce komai yi mana sakin ɗin wannan takalmin gaba na ganye ba kar ka damu ina wani ne bakin takalmin ba shi ai na saki ka san mu a idan muna gane wannan da alama za a je ne amma ya ci gaba da bayanin ku da aikin da muka bi da layin nan saboda zan tuki ya sa ba abin da ke ku ne dai alhamdulillah ina so na shiga irin wannan sana'ar ta ku ne ta gwangwan domin na da an ce ana samun alkhairai a cikin ta sosai akwai alkhairai amma ya maka ba ma shi da sana'ar mu dai ka ci da tsoro ana samun kuɗi amma ya kaci da tsoro. Dasha. Kai ka san me ya kai ni kursin kuwa? A'a. Sai ka faɗa. Tayar jirgi na sata. Wannan ai abokin tafiya ne. Tayar jirgi na sata. Sai muka yi gaba. Jirgin wanne? Haba malam da za ka gan shi sai ka sha mamakai. Mamakai za ka sha. Za dai a tafi da ni. To na samu aikin ji kenan. Ba jirgin leda haba ka taba ganin taya a cikin jirgin leda? Ai babu taya a cikin jirgi. To da masha Allah. Yanzu na zama na gida kenan. To alhamdulillah. Kai
ina ji na yawwa aka ce kuna nan kuna zaune aka zo aka yi sata na takalman nan a masallaci ko yawwa za ku iya kwatanta min yanayin kamannin barayi Oke wanne da bakar riga a cikin gilas. Shi kuma ɗayan yana sa a tamfa ya yi yan shara da doguwar hula ja. ya shara ko yawwa wallahi su ɗan inna ne ai na san sai su jan hula wannan na kafin ɗan inna ne wallahi su ne ai dama na san sai su wallahi su ɗan inna ne su ɗan inna ne wallahi su ɗan inna ne Allah su ɗan inna ne Allah su ne in jari bola jari bola jari bola in jari bola in jari bola jari bola jari bola in jari bola in jari bola jari bola jari bola in jari bola in jari bola jari bola jari bola in jari bola in jari bola jari bola jari bola in jari bola in jari bola jari bola jari bola in jari bola in jari bola jari bola jari bola in jari bola in jari bola jari bola jari bola in jari bola in jari bola jari bola jari bola in jari